ina fata shugabanni za su yi iya kokari, jami'an tsaro za su yi iya kokari su ba da kariya ga zaman lafiyan wannan ƙasa. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowannen mu ya san abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, don haka kira ne ga al'umma musulmi, musamman jagorori, malamai da limamai da sauran iyaye, sarakuna da masu faɗi a ji. Ya kamata kowannenmu ya fito ya yi magana akan muhimmancin zaman lafiya da kuma daina wannan zanga-zanga. Addinin musulunci bai yi umarni da fito na fito yayin da aka samu damuwa kowane iri. Akwai hanyar da musulunci ya yarda ka bayyana damuwarka, ka bayyana da za a ɗauki mataki. Kuma fitina ba a san ina za ta kasance in ta fara ba, kuma ina za ta kai. Don haka 'yan uwa al'ummar musulmi duk inda suke, ina kira gare ku, musamman limamanmu da sauran shugabanni na wannan ƙungiya tamu mai albarka da al'ummar musulmi baki ɗaya. Zaman lafiya bukata ce ta kowa da kowa. Ni ina so, kai kana so, sarakuna suna so, masu mulki suna so, talakawa suna so, musulmi yana so, wanda musulmi ba yana so. Shi yasa Qur'ani yace wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina wadda mutum guda zai jawo ta, amma ba ta tsayawa a kansa, sai ta gaba kowa da kowa. Don haka mu tashi mu hana wannan zanga-zanga, ba karantarwan addinin musulunci ba ne. Idan har masu bukatan nan a dakatar da SARS, an ce an dakatar, amma har yanzu ba su daina ba, kuma cikin jawabansu ya nuna manufarsu ya fito ciki. Don haka mu muna neman zaman lafiya. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kada ku yadda a yi amfani da ku don a tarwatsa wannan ƙasa. Ƙasar nan tamu ce, zaman lafiya muke bukata. Ina fata al'umma za su ci gaba da addu'o'i da kuma jan hankali. Su ma hukumomi, jagorori su sani Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu tsaron dukiyan al'umma da jininsu, zaman lafiyansu, ƙwaƙwalwarsu da duk wani abin da zai tada hankalin al'umma. Wajibi ne shugabanni su yi adalci, su tabbatar da cewa an hana, kuma hakan shi ne zai taimaka wa ainihin wato zaman lafiya. Ina fata shugabanni za su yi iya ƙoƙari, jami'an tsaro za su yi iya ƙoƙari su ba da kariya ga zaman lafiyan wannan ƙasa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu da tsayawa wurin umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki. Hadisin Huzaifa, manzon Allah sai da ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wadda rayuwa take hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ku zamanto masu umarni da aiki mai kyau, kuna hani da mummunan aiki. In kun ga ana mai kyau ku yi umarni, in kun ga ana mara kyau ku yi hani. In ba haka ba, annabi ya ce Allah maɗaukakin sarki ya kusa ya jefo muku azaba, bala'i da tashin hankali ya sauko cikin ku baki ɗaya. A yayin da wannan bala'i ya sauko, ba ku umarni da aiki mai kyau, ba ku hani da mummuna, to azaban sai ya ji ɗarwa kowa, ma'ana kowa sai musifan ta shafe shi. Idan kuka ɗaga hannu kuka yi addu'a, sai Allah ba zai ansa muku ba. Shi yasa sayyidina Abubakar yake, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi umarni da aiki mai kyau. Sayyidina Abubakar ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi magana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Kada ku yi tsammanin wannan aya na nuna cewa kowa ya gyara kansa kawai. Sai ya ce inna nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shakka an ya'ummahumullahu bi iqabin. Mutane idan suka ga azzalumi yana zalunci, yana abin da ba mai kyau ba, sai ba su kama hannunsa sun hana shi ba, Allah maɗaukakin sarki zai sauko da azaban da zai gama kowa da kowa. Wayanda suke ganin cewa wannan abu akwai siyasa, 'yan siyasa da suke cikin wannan su ji tsoron Allah su hana. In ba haka ba, masifar sai ya cinye kowa da kowa. Masu hali wanda suke magana su yi magana, in ba haka ba sai bala'in ya shafe su. Duk wanda yake da daman ya hana wannan tashin hankali bai hana ba, to idan abin ya ruru ya kai ko ina,
sai shi kansa ya yi nadama, sai abin ya shafe shi. Ya ku matasanmu, kada ku yadda a yi amfani da ku wurin rusa ƙasanku. Ƙasarmu Najeriya ƙasarmu ce, ina fatan kowa ya fito ya nuna bai amince da wannan ba, kada wani ya shiga cikin wannan zanga-zanga. Allah ya muku albarka, matasanmu Allah ya muku albarka, ku kuna da addini, kuna da karantarwar alkur'ani, kuna da karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba da addu'a duk wanda suke da hannu cikin wannan abu, Allah maɗaukakin sarki ya tona asirin duk wanda ke so ya rusa wannan ƙasa. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Sannan duk wanda ke da hannu, jami'an tsaro da hukuma a ɗauki matakin daƙile wannan, kuma a kama a hukunta duk wanda ke neman ya rusa wannan ƙasa. In an yi wannan, an yi abin da ya kamata. Sannan mu yi addu'a Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah muke roƙo ka zauna da Najeriya lafiya, ka ba wa Najeriya zaman lafiya, ka haɗa kan wannan ƙasa. Sannan Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi